Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa da fatan kuna lahiya, alheri ya kai muku. Cikin tafiyan kasanmu Nijar akwai wani abu mai muhimmanci wanda ya kamata mu kiyaye. Idan muna tune wannan satin da aka yi har-haren kasan Mali, sai muka gani nan da nan hukumar kasar Mali suka hido bayanin da wuri-wuri suka ce ga abin da yake faruwa. An kai hari a wurare guda 7, amma kuma sojawa suna bibiya, suka ce ma 'yan kasa su tashi su hito don a yaƙi da 'yan ta'adda. Sai muka ga 'yan Mali wanda suke yada labari ba su yarda da su bada wani labari na ƙarya ba, sai suke bada labarin na tabbaci mai cewa a kwantar da hankalin mutane, kuma sannan a yi labari na gaskiya na mene yake faruwa. Kuma 'yan ƙasa a cikin Mali duka ko ina da ko ina sai suka yi to a ciki har akwai lokacin da su suka kama aka 'yan ta'addan nan. A sababin wannan labari na kirki da gaugawa ba da labari daga hukumar Mali da kuma da kamawan 'yan ƙasar Mali da hamma kamawansu na cikin ba da labari a rezo sosiyo, yanzu kan sai muka ji akwai wasu labaru da suke cewa ai ranar 1 ga watan wannan da aka kai wannan harin sojawan Mali a duka wurare guda 7 kenan, ba zancen dan ta'adda 80 ake magana ba, dan ta'adda 900 da wani abu sojawan Mali suka tashi da su a wannan wuraren guda 7 daban-daban. Idan mun dawo Nijar, akwai wasu mutane wanda yau fi sabilillahi ba su san da su ba da labarin kirki a bisa kasanmu Nijar ba. Za su yi kamar suna son kasan ne, amma ba kasan suke so ba. Idan suka baka labari 20, zaka ga labari 19 nan labari ne negative, labari ne yawanci ba ma na kirki ba. In na kirki ne labari ne mara daɗi suke baka, ɗaya ne kawai za su baka labari mai ɗan daɗi. Sai zamanto 'yan Nijar mu ne ban mu son ma kasanmu alheri. Burkina Faso nan da Mali a tafiyan IS kenan kokari suke kullun su rika kama ma hukumansu, wai ba dan suna nuna da cewa 100% komai yana tafiya daidai ba, a'a dan cewa kullun fatan su suna son alheri ne a ƙasa. Ana kai hari a Burkina, ana kai hari a Mali, amma 'yan ƙasan su mun gani kullun jinjina ce suke kai ma sojawansu. Idan sojawansu aka kashe musu mutanen su, 'yan Mali ba wani ɓoye maganar suke ba, sai su bada haƙuri kuma su jinjina, amma ba su yaɗa labari wanda zai zo ya tada tarzoma a ƙasa, ko kuma su rika yaɗa labari wai suna murna an kashe 'yan Mali ko 'yan Burkina, ko an kashe sojawan Mali ko 'yan Burkina. Kullum labari suke badawa da a samu a kawo kwanciyar hankali, kuma su jinjina ma sojawansu, su goya ma sojawansu baya. Mu 'yan Nijar zaka ga daga yau in sojawanmu suka kashe 'yan ta'adda 100, baka jin wa'annan mutanen suna bada labarin. Bas baka je suna hitawa su jinjina masu soja su shiga ƙwarin da sojawa suka yi. Idan an yi wani abu na gyaran ƙasa, baka jin wa'annan mutanen suna hitawa suna cewa ga ƙoƙarin da hukuma ta yi. Amma yau idan aka kashe soji 1, sai su wuce su an kashe soji 10, sojawa sun kasa, ƙasa ta ɓace. Idan hukuma ta yi laifi 1, sai su zo su ɗauke shi duka su nuna da cewa ai hukumar 'yan siyasa ce, wane ne da wane ne ba aiki suka zo ba, su ma gyara kansu suka zo. To gaskiya ne hukumar mu ba komai bane na daidai, amma 'yan Nijar mu yi hankali da cewa akwai mutane wanda suna nuna kamar suna son kasan, amma wallahi ba kasan suke so ba. Da yawan su zaka gani yawancin su ko 'yan siyasa ne an cuɗa da su suma da su aka zalunci kasan, ko abokanin 'yan siyasa ne, ko ɗiyan 'yan siyasa ne, ko makarabban 'yan siyasa ne wanda a da su ake cutan mu talakawa ba mu da mahaƙin magana. Yanzu da ake nema a gyaran, sai abubuwan su da yawa suka ɓace, sai suke so kasan ma duka ta ɓace. Da ku masu soma kasan mu Nijar, kullum shari ba ku ba da labari sai na shari, kullum fatan ku ga abu ya ɓace don ku wai nuna da cewa wai ai me ake cewa hukumar Nijar ta kasa. To Allah shirye ku, kuma abin da kuke bashi da daɗi. Mu kuma wanda wa'annan mutanen suke yada labari, mu yi hankali da menene muke yadawa da labarin da muke yadawa. Wallahi Nijar ɗaya ce, in ta ɓace akwai mutane masu kuɗi wanda za su zamna a waje ba ta dame su ba, tun da su daman ba Nijar kin suka zamna ba Nijar kin take gaban su ba. Amma idan ta ɓace Nijar yau, mu dukanmu yawancinmu mu ne zan mu wahala, wanda ko a wajen muke zamne, amma duka muna fatan mu koma, iyalanmu kuma suna can, kuma talakawa ne ba mutane bane wanda in ta ɓace za a yi bakin su nan da na a jirgi su ta yi wata ƙasa. Nijar kaɗai muke da ɗaya ce, idan wani abu mara daɗi ya faru shikenan sai mu yi kokari mu goya masu hukumar mu, ko kuma in ta hanyar tsaro ce mu goya ma soja mu baya, kuma mu goya ma 'yan ƙasar mu baya, mai fatan komai ya zo ya kare. Abu mai kyau ya faru, shi ma sai mu hito mu faɗi. In kritik ne ake, mu rika yin kritik dan gyara, amma wallahi akwai mutane yau
wanda ya kamata mu yi hattara da labarurukan da suke bamu, tunda ba dan alheri bane suke bamu su dan su nuna mana da cewa ne kawai hukumar CNSP batta iyawa. Hukumar CNSP ita ma irin ta yin siyasa ce, shi kuma gaskiyan tafiya a kowane abu akwai abun kirki kuma akwai wanda ba na kirki ba, amma ke zama to a ce kawai na banzan ne ake kallo a manta na kirkin. Allah ya shirye mu duka, Allah ya kawo mana zaman lafiya a ƙasar mu Niger, Allah ya kama mana mu duka, kuma Allah ya haɗa kawunan mu duka baki ɗaya. Allah ya samu dace.